an san riɗi? Riɗi sai a samu riɗi, kada a sussuke dusarsa, soya shi kawai za a yi. In aka siyo shi aka wanke shi sai a soya shi, in aka soya shi sai a niƙe shi niƙa mai laushi. In aka niƙe shi niƙa mai laushi, inda man sai a siyo mansa, man riɗin sai a kwarara akan wanda aka niƙe. Kun ga ai abinci ne ko? Da man da 'ya'yan ai da abinci ne, to sai a kwarara akai sai a juya, sai a kawo zuma mai kyau in ana shan zuma. In ba a shan zuma, shi wannan da aka dama shi za a dinga yagarsa ana zuba shi a ruwan ɗumi ana murzawa, ko a shayi ana sha, kofi cokali, babban cokali ana sha safe, babban cokali ana sha yamma. Wannan yana dawo da jinin al'adar da ƙwayayen halitta suka samu zazzabi.